To yauwa da farko dai za ku ga yanzu ga alamar makulli nan, kun ga alamar nima kaina da shi nake amfani kuma da shi zan koya wannan tutorial ɗin insha Allah. To assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga yadda ake samun wannan data wadda ake yin browsing da downloading guda 500 a dukkan kan layin MTN Nigeria. To yanzu insha Allah da farko za mu je kan Play Store, za mu ɗauko shi wannan application ɗin mai suna HA Tunnel. To ga shi nan yanzu kamar yadda kuke gani, bara mu searching HA Tunnel gani. To kun ga shi nan, to da kun zo za ku yi downloading, kun ga already da yake akwai shi akan waya na already ya riga da ya fito. To abinda za mu yi shine sai mu shiga open. To idan ku lokacin da za ku yi kun ga sabo ne kuma babu ba a saita shi ba, to za ku fara farko shiga kan nan wurin sai ku danna wajen check update din nan. Idan kuka danna check update din nan zai yi, idan da akwai update zai yi updating duk wasu abubuwa, domin a lokacin ba zai nuna muku MTN MB din can da yake a ƙasa nan ba, zai kawai nuna muku shiru ne ku gani. To idan da update already kawai zai danna nan ya wuce gurin, kuma shi kenan update din ya riga da yawo. Sai ku zo kun ga ya ce no update, amma idan ku ne tunda sabo ne akan wayar ku zai riga da yi. To sai ku shiga kan nan gurin, talla ne yake yi, bara ya ɗan ƙara sabawa, sai ku cancel tallan nan. To da kun yi update wa'annan abubuwan za su zo. To wannan na sauran ƙasashe ne, mu dai ga namu nan Nigeria ga shi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin MTN 500 MB day. Sai ku danna, kuna danna sai ku zo ku danna start din nan, kuna danna start zai zo shi nan mun kulle shi nan, an ce ina so a ƙara mun lokaci kalli bidiyo. To za ka iya tsayawa ka kalli bidiyo din, shi kuma za ka iya wucewa. Idan ka tsaya kallon bidiyo za a shi nan yanzu minti 29 ne, amma idan kana so ka ƙara lokaci sai ka danna wannan add time din, ko kuma ka danna wannan watch video din da ya fara nuna a farko. To bara yanzu mu ƙara, yanzu kuna gani dai minti 29 da second 35 da 4 gashi nan. To yanzu bara mu ƙara lokaci, ma'ana shi wannan lokacin shine idan yanzu wannan lokacin ya ƙare, to shi wannan application din zai katse da kansa. Su masu application din su suka tsara aka saboda su ma suna so su dan dinga samun wani dan kuɗin shiga idan ka kalli tallan. To idan kana so a ƙara ma lokacin nan, kada idan minti 29 nan yayi ya katse, sai ka shiga wajen add time din nan gashi nan, watch the whole video to get time. Okay, mu kalli gaba ɗaya bidiyon domin mu samu ƙarin lokaci. To bara mu shiga get time, gashi nan yanzu yana loading. Kawai it just depend. Yawa gashi nan ma yayi, dama yana yin dai service da wannan sauran. Wani lokacin da ka shiga kana danna gashi nan sakin yana yi, ya fara daga 30 sakan gashi nan daga saman nan. To yanzu da ya kai ya gama wannan countdown time din ya wuce. To gashi nan ya gama, shi nan sun ce thank for supporting us. To gashi nan sun kara mun 4 hours a kan lokaci na da yan wasu mintuna. Sai kai cancel, sai mu dawo da an tallan nan da yan shi ma. Okay, no problem. Ake suna yanzu sai mu gani. Gashi nan da yana minti 29 ne ko da 8, to ne gashi nan dai 4 hours 27 minutes. To yanzu kun ga inda ina da adadin sim din da nake da su 4 hours, wanda za su yi 4 hours. Yanzu wannan sai in dai zan yi 4 hours ban karar da wannan 500 akan wannan sim din na wanda yake waya ba, to normal ne. Amma idan na karar da 500 din, wannan 4 hours din kawai ita damar yin browsing ne da application ne ke bada. Sannan idan application, ma'ana idan ka karar da 500 din, za ka iya ɗauko wani sim din ka sa shi ma na MTN, sai ka ci wannan garaɓasa. Za ku gani gashin MTN surprise, za ku gani duk message ɗaya da ku gani, ma'ana sun turo layin da na ɗora a wani nan na farko, hello wane ne su dawo da ka kunna yana yi ma za a turo ma wannan message ɗin, alamar ka fara cin kai magana. Gashin wannan na ya riga na cinye, da wannan shi ma wani ne
wannan na riga na cinye, ga wannan shi ma wani ne, wannan na riga na cinye, ga wannan shi ma wani na riga na cinye. To haka dai haka kun gani na yi amfani da su masu mai gaskiya da ɗan auki aje kenan. To don haka kuma sai ku shiga ku ci wannan garaɓasa, amma dai kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar an yi wani sabon bidiyon. Muna matuƙar godiya. Alsat TV kenan, sai kun sake jin mu. Wassalamu alaikum. To wannan dai shine a taƙaice yadda ake yi wannan abu. Sannan ga wanda yake da tambaya ko ƙarin haske, ga comment nan ku danna ku yi comment sai ku yi magana abin da kuke ƙarin neman haske insha Allah, kuma a tare da ɓata lokaci ba za mu samu mu amsa tambayar ku. Muna matuƙar godiya sosai da sosai, sai kun sake jin mu.